tambaye ku mana. Tun da na zo fadan nan, kowa ya zo ya gaishe ni ya tafi. Amma ban ga Mudi ba. Dan ina ganin rabona da samu a idona tun jiya bayan la'asar. Allah ta yama. Kamar inda kace til je da la'asar din nan, ni ma je da la'asar na je gona ta ke waya. Na gashi da sauri fi har na taso ina mudi ina ganin bai ji ba da sauri na ce to duk inda aka yi sakon ne a gare ka shi sa ake sauri ya kai sakon nan. Allah sa ni lafiya. Assalamu alaikum wa alaikum. Allah shi taimake ka. Allah shi taimake mai martaba. Mana kalla? Allah shi taimake ka. Yana ganka haka? A daga gida nake ayi mai martaba. Baka kai sakon ba? In baka sako kai baka kai ba kuma? Mai martaba bayan bari na fada. Ina kama hanya sai na ji Mudi tip a bayana. In juya yana malan kalla sai na juyo. Lafiya sai ce ka ce mishi in bashi wannan wasiƙa shi ya kai saboda bari na fada an turo yaro Kande tana kan gwiwa. Sai na ga to haka ne sai na bashi wasiƙar na ce amma kamar yadda ka gaya mun kada yayi wasa da wasiƙar nan ya habba wa sarki Dungazimi hannu da hannu. Sai ni ma na koma gida dan naga yaya jikin ita Kandan yake. Kaji yadda aka yi kenan to tun la'asar din nan da muka rabu har yanzu ni ban sake ganin shi. Ni ina ganin saurin nan da yake din nan ina ganin wannan sakon ne ya kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudi ne kai sakon? Mai martaba wani abu ya faru ne? Hatsari yayi ne? Allah ya baka nasara. Sakon sarki Dungazimi kenan abinda ka ce a aiwatar an aiwatar karti 10 aka sa suka ringa dukansa karaya 7 ne yanzu a jikinsa an masa wal mukalifati da ya kamata an masa bugun shinkafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kuka haɗa kai da Kasimu kuke so tuyi al'amarin mulki na ko Ni hasbunallahu wa ni'mal wakeel haba mai gari ai ko wani ne yazo ya baka wannan labari ka san wannan labari ba gaskiya bane me hadan da kasu tun lokacin da kuka yi takarar nan aka kada shi akan wannan kujera ya tattara ina shi ya koma kudancin kasar nan ya ce shi da ya zauna kullun yana shan kunya a garin nan gwanda ya je can ya kama wata sana'a dama ba wanda ya san shi a can to tun daga nan ban sake sa Kasimu a ido na ba. Kai baka da haƙƙinsa. Haƙiƙa wannan magana da Mudi ya gaya min ta hassala ni raina ya ɓaci saboda na ɗauka duk wanda yake so ya gaya cire ni daga wannan kujera tawa so yake kashe ni kuma duk wanda yake so ya kashe ni ya kamata in kashe shi kafin ya kashe ni. Wannan dalili yasa na rubuta wasiƙa zuwa ga aminina sarki Dungazimi saboda kai ka kai wasiƙan na rubuta cewa ai maka duka a karere ya mun kai in ta kama a kashe ka sai na baka amma saboda baka da haƙi baka aikata ba sharri ake maka sai Allah ya juyi al'amarinsa shi Mudi da yayi sarri yayi tugwa ya ɗauka abin alkhairi na rubuta a cikin wasiƙar sai ya bi sai ya je ya karɓa ya je ya kai kuma abin da na rubuta shine a lakaɗa masa duka. To kun ga wannan al'amari da ya faru ba wani abu bane ba wani al'amari bane face iko na Ubangiji Allah ya nuna ikonsa kuma shine a ƙarshe duk wanda zai gina ramin mugunta to ya gina daidai da shi kuma dukkan abin da ka aikata akwai sakamako idan ka aikata alkhairi sakamakon shi alkhairi in ka aikata sharri kamar yadda Mudi yanzu ya aikata ga sharri.